Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe, sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan da saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakkiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurari shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a channel nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurari kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar karra, domin ko insha Allah mai saurari nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya, domin ku akwai cakwaikiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To ko mai saurari tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asase ba ma dora da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari, ki dole ku ne subscribe sannan ku taba alamar ƙara, domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kanabaro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kanabaro wannan gwal din ba shi aka dauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace musu dalolin hannunsa, to shi ma wato Kanabaro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kanabaro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayin ku, za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kanabaro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kanabaro da kuma mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma dan Basi, shin wani jarumi ne fa burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin videos namu a wani zata mai albarka. Sannan mai saurare muna roƙonka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabbin videos namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda Kanabaro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a channel nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To ko mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin
bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma ɗorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari ku dole ku ne subscribe kuma ku taɓa alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mai jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗanta da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayinku za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro sanan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin bidiyon namu a wani zata mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin bidiyon namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon bidiyon namu don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi ya saba duk ranar Laraba yakan saki posta a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asasi ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙara sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73 to a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a channel nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne to kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma ɗorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 kai mai saurare kada ka sake a baka labari ku dole ku ne subscribe kuma ku taɓa alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mai jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗanta da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayinku za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin bidiyon namu a wani zata mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin bidiyon namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon bidiyon namu don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe, sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar karra, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ci akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asase ba ma dora da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kada mai saurare kada ka sake a baka labari, ki dole ku mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara, domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mai jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kullum ne ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare a cikin shirin a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma dan Basi, shi wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin bidiyon namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon bidiyon namu. Don nan muke cewa bisu ku huta lafiya, sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba
za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma dorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari ki dole ku da subscribe kuma ku taba alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa jira. To mai saurare gaskiya shirin fim din a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma Dan Basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin bidiyon namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare muna da anka kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara maka kamar ka hanku sabbin bidiyon namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon bidiyon namu don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun ji a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asasi ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙara sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan da saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato Mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a channel ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma dorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari ki dole ku da subscribe kuma ku taba alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kullum ne ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma Mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala
kalala kuma dan basin shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurari muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurari duka ana shirin namu ya zo ƙarshe, shirin ɗin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabbin videos namu. Don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurari da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurari shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim din a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim din a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ci akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tun da dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asase ba ma dorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari, ku dole ku ne subscribe kuma ku taba alamar ƙara, domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa jira. To mai saurare gaskiya shirin fim din a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗanta da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace musu dalolin hannunsa, to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kun ne ra'ayin ku, za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basin shin wani jarumi ne fi burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe, shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabbin videos namu. Don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa
jarumin wato Tijjani Sasa ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim din a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim din a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna tace ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Sasa ba ma dora da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74. Kada mai saurare kada ka sake a baka labari ki dole ku da subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mu jira. To mai saurare gaskiya shirin fim din a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo su ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma dan Basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana kamar gurgurka hanku sabbin videos namu a wani zai mai albarka. Sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin hakan shi zai ƙara mana kamar gurgurka hanku sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sanar kai sabon videos namu don nan muke cewa bisu ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Sasa ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne duba da yadda jarumin wato Tijjani Sasa bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Sasa ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna tace ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Sasa ba ma dora da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kada mai saurare kada ka sake a baka labari ki dole ku da subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mu jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro da ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin
kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa kana baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace masa dalolin hannunsa to shi ma wato kana baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa kana baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri to mai saurare kullum ne da ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta kana baro sanan mai saurare a cikin shirin nan a duniya wato tsakanin kana baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shi wani jarumi ne fa burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya burge ka domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zai mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu to mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin nan a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don su kai sabbin videos namu don nan muke cewa bisu ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba to da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim din a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim din a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73 to a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa to a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a channel nan ta Zinariya Hausa TV mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar karra domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi a farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna ta ce ku ci akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne to kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asase ba ma dorar da cewa an gama shirin ba to mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74 kai mai saurare kada ka sake a baka labari ki dole ku da subscribe kuma ku taba alamar kara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim din a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mu jira to mai saurare gaskiya shirin fim din a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku duba da yadda jagoran shirin wato kana baro da ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece kuce akan cewa kana baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace masa dalolin hannunsa to shi ma wato kana baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa kana baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri to mai saurare kullum ne da ra'ayin ku za mu so mu ji ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta kana baro sannan mai saurare a cikin shirin nan a duniya wato tsakanin kana baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shi wani jarumi ne fa burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya burge ka domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu a wannan zai mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka sabbin videos namu to mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin nan a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don su kai sabbin videos namu don nan muke cewa bisu ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwatsam kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe, sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan da saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda kana baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar karra, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asase ba ma dora da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari, ku dole ku mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara, domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke ta fama jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗantar da ku, duba da yadda jagoran shirin wato Kalabaro da ya kware a lissafi, kun ga yadda lissafi ya hau kansa, domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi, duba da yadda wasu suna ta ce ku ce akan cewa Kalabaro wannan gwal din ba shi aka dauka ba, duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace musu dalolin hannunsa, to shi ma wato Kalabaro shi ma haka yi, domin ko ana tunanin cewa Kalabaro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kullum ne da ra'ayin ku za mu samu ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kalabaro. Sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kalabaro da kuma mayaki da kuma Abale da kuma na Kalala da kuma dan Basin, shi wani jarumi ne fa burge ka? Idan ka zaɓi gwanin da ya burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya burge ka, domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin videos namu a wannan zata mai albarka. Sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan video, daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara, domin hakan shi zai ƙara mana kamar ka hanku sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe. Shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya. Kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don su kai sabbin videos namu. Don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya, sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne, domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba, domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase ya saba duk ranar Laraba yakan saki poster a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku, to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne, duba da yadda jarumin wato Tijjani Asase bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asase ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba musu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri, to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙarar, sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video. Sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda Kalabaro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73. To a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi, duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga, duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta rutsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV. Mai saurare kada ka sake a baka labari, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara, domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin fim din a duniya, domin ku akwai cakwakiya mai zafi. A farkon bidiyon nan mun yi muku bayani, to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne. To kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin
bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma ɗorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74. Kai mai saurare kada ka sake a baka labari ku dole ku mana subscribe kuma ku taɓa alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mai jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗanta da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 74 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayin ku za mu samu ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabbin videos namu a wannan zata mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon videos namu don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma abota kallon shirin fim din a duniya. To mai saurare da alama da shirin fim din a duniya wato an gama season 7 ne domin kuwa shine dalilin da yasa a sakar muku wato kashi na 74 ba domin kuwa duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi ya saba duk ranar Laraba yakan saki posta a shafin sa Instagram ya bayyana cewa shirin fim din a duniya zai zo gare ku to kuma sai gashi a wannan satin bai bayyana ba. To da alama da mai saurare shirin na fim din a duniya wato an gama season 7 ne duba da yadda jarumin wato Tijjani Asasi bai fito ya bayyana dalilin da yasa ba a yi wato kashi na 74 ba. Mun kuwa jarumin wato Tijjani Asasi ya saba ko da matsala aka samu na na'ura yakan fito yayi bayani ba masu ya kallon shirin wato na fim a duniya hakuri to kuma sai gashi kwata mun shiga shafin nasa na Instagram kwata bai yi wani bayani ba. Kuma saurare ku daure ku taba alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙara sannan ka daure ka taba mana alamar like a cikin wannan video sannan mai saurare a gaskiya wato shirin fim a duniya akwai takwakiya mai zafi duba da yadda Kana Baro kuna ganin yadda aka doke sa wato a cikin shirin wato na a duniya wato kashi na 73 to a gaskiya dai akwai takwakiya mai zafi duba da yadda shi kansa wato mayaki kun ga shi ma irin takwakiyar da ya shiga duba da yadda ya je hotel ya yi kisa kuma sai gashi ta zo ta ritsa da kanwarsa. To a gaskiya dai mai saurare shirin fim din a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai zo muku wato a tashar nan ta Zinariya Hausa TV mai saurare kada ka sake a baka labari ku yi mana subscribe sannan ku taba alamar ƙara domin ko insha Allah mai saurare nan ba da jima ba za a kawo muku wato shirin na fim din a duniya domin ku akwai cakwakiya mai zafi a farkon bidiyon nan mun yi muku bayani to da alama da wasu suna ta ce ku ce akan cewa ai shirin fim din a duniya wato an gama zango na 7 ne to kuma mai saurare tunda dai ba mu samu wata majiya daga bakin wato mamallakin shirin ba wato Tijjani Asasi ba ma ɗorar da cewa an gama shirin ba. To mai saurare a gaskiya akwai cakwakiya mai zafi a cikin wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 kai mai saurare kada ka sake a baka labari ku dole ku mana subscribe kuma ku taɓa alamar ƙara domin insha Allah nan ba da jama'a za a kawo muku wato shirin fim a duniya wato kashi na 74 da kuke tafa mai jira. To mai saurare gaskiya shirin fim a duniya wato kashi na 74 zai na tabbatar da cewa mai saurare zai nishaɗanta da ku duba da yadda jagoran shirin wato Kana Baro ya kware a lissafi kun ga yadda lissafi ya hau kansa domin kuwa wannan karan dai a kashi na 73 kun ga yadda Limba bai zo ya fi shi iya lissafi duba da yadda wasu suna ta cece ku ce akan cewa Kana Baro wannan gwal din ba shi aka dauka ba duba da yadda ana cewa dabarar da yaron malam yayi lokacin da aka biyo sa ana so a kwace musu dalolin hannunsa to shi ma wato Kana Baro shi ma haka yi domin ko ana tunanin cewa Kana Baro wato gwalagwalan nan suna kogon sa a dauri. To mai saurare kuma ne ra'ayin ku za mu samu ra'ayin ku game da wannan cakwakiya ta wato ta Kana Baro sannan mai saurare a cikin shirin fim a duniya wato tsakanin Kana Baro da kuma mayaki da kuma abale da kuma na kalala da kuma dan basi shin wani jarumi ne fi burge ka idan ka zaɓi gwanin da ya fi burge ka kada ka manta ka daure ka rubuta mana ra'ayinka a comment section ka faɗa mana gwanin da ya fi burge ka domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabbin videos namu a wannan zata mai albarka sannan mai saurare muna da kada ka manta idan ka zaɓi gwanin naka ka daure ka taɓa alamar like a cikin wannan bidiyo daure ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙara domin hakan shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ka hanku sabbin videos namu. To mai saurare duka ana shirin namu ya zo ƙarshe shirin fim a duniya insha Allah nan ba da jima ba zai iso gare ku masoya kada ku manta dai ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙara don sanar kai sabon videos namu don nan muke cewa bisuran ku huta lafiya sai kun jima a cikin wani sabon bidiyon namu mun gode.